Assalamu alaikum. To wannan tutorial ɗin namu za mu koya muku yadda za ku ƙara wayar ku sauri. Wani yana aiki da ko yana da loading yadda ta mai slow ba ta mai sauri. To a wannan tutorial ɗin za mu nuna muku duk yadda za ku yi wannan. Kun gani kamar haka waya tana yin slow, ba ta sauri kwata-kwata. A wannan tutorial ɗin za mu koya muku yadda za ku yi wannan. Za ka shigo abu kan na buɗe zai taimaka sacin. Abu zai taimaka sacin. In kana so ka magance wannan matsalar za ka zo ka shiga setting ɗin wayarka nan kenan. Da ka shige shi za ka ja ƙasa, za ka zo nan inda aka sa system ɗin nan sai ka shige shi. Za ka zo nan ga about phone, gani about phone za ka shige shi, za ka jawo ƙasa ga yana aka ce build number, za ka daddana shi. To ni dama da yake na already dama can buɗe yake, amma za ka daddana shi kamar sau 7 haka. Da ka danna shi ai to za ka yi to wata za ka ga developer option ɗin ka nan kenan. Wata kuma ya ka hito haka ka yi satin. Gani ga ta nan aka ce developer option sai ka shige shi. Sorry, ga na biyun nan ne za ku shiga. Za ku ja ƙasa, za ku ja ƙasa, za ku jawo ƙasa. To za ku zo nan ga nan waɗannan guda 3 nan. Kun gani aka ce window animation scale, aka ce transition animation scale, sai aka ce a minute duration scale. To za ka shige shi. Kun gani 1 times da ke za ka mai da shi 0.5, shi ma wannan za ka mai da shi 0.5, shi ma wannan 0.5, sai ka ja ƙasa. In ka ja ƙasa ga nan aka ce background process limit, za ka shige shi. Kun gani duk yawanci za ku ga a standard limit ɗin na yake, za ku mai da shi wannan. Za ku mai da shi na biyun nan no background process. Da ka mai da shi haka in Allah da to za ka ga wayarka ta ƙara sauri. Kun gani wayar mutum za ta ƙara sauri. Gani kurtawa mutum shaf-shaf. Gani to amnan ne muka zama ku ƙarshen bidiyon nan. Da Allah ya sabon shigo wannan channel, da Allah ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, sannan ya mana like yadda za mu gane bidiyon ya shiga. Mun gode.